Ke? Wace ce? Wata ce. Wata daga ina? Daga nesa. Daga nesa? Mace ga duniyar na jujjuyawa ba? Wallahi ni ma na haka. Akwai halaka. Me ke tafa da ke? Wallahi. Aure nake so. Aure? An gama. Ƙawayena ne duka sun yi aure har da 'ya'ya. Ni kuma ga ni katuwa da ni da kamata a ce ban yi aure ba, shekara na 25. Kan da ma da ke baki aure ba? Wallahi. Ku ci man bura uwa kai. Za ki samu miji. Me ce matsalar ki? Ni na so in yi aure ne an haihu. Haihuwa? An gama. Ko sharadi guda biyu za ki bi? Zan bi. To shikenan. Za ki zauna nan har biyun dare, za mu miki sarace. Sa'an nan za mu sa aljani dan magazo. Me ya miki fyaɗe? Za ki bi? Mene? Ban iya wannan ba. Kai. Dole sai